very good. So kamar yadda kake gani mun creating din wani karamin project ne, so ko in ce mun creating din wani project ne, so wannan project din wani app ne muka creating, so akan me, akan Arewa Expand Academy. Very good. So wannan app din muna so mu wannan din shi, very good. So muna so mu publication din shi a Play Store domin sai taimaka ma ɗalibai da dama waɗanda suke so su koyi Python programming language. Very good. So wannan app din mun creating din shi ne da Flutter. Very good. So kamar yadda kake gani wannan code din mu ne, so wannan kuma jerin lecture mu ne. Very good. So waɗannan lecture tun daga ta daya ina har ta 53. Very good. So haka muka shirya waɗannan lecture iya bangaren Python kenan, sannan muna da bangaren abin da ya shafi BMD and then yadda zaka dora a Play Store and then BMD din da kansa, kuma muna da bangaren Django. Very good. So a takaice bari mu yi running din wannan code din domin ka gani. Very good. So da farko zaka zo kai connecting din wayanka. Very good. So anan gun zaka zo inda aka sa run din nan, sai ka zo inda debug din nan. Very good. So zaka zo inda aka sa debug din nan. Very good. So misali bari mu zo mu cancel din wannan debug din. Very good. So anan gurin ina so da farko ne in fara connecting din waya na. Very good. So anan gurin kaga automatically waya na ya hadu, so saboda naji na bude developer option akan wannan waya na ne Tecno CL5 din nan Android. Very good. So anan gurin zaka yi amfani da emulator. Very good. So idan kana amfani da emulator zaka zo kai creating din Android emulator. So very good. So wannan Android emulator din yana da cin RAM ne. Very good. So idan ka zo yana da cin RAM ne, so zan yi advising din ka kai amfani da wanka wajen wurin din code din ka. Very good. So ina yi connecting din Android waya na kenan. Very good. So zaka yi creating din emulator, wanda emulator din nan zaka yi amfani da shi as Android. Very good. So duk abinda zaka yi da wanka zaka yi amfani da wannan emulator din kenan. Very good. So tunda na riga da na yi connecting din waya na, very good, so sai in bar shi akan waya na kenan. Very good. So sai mu dawo kan project din mu. Very good. So wannan shine min.dat din mu kenan, wannan shine project dina kenan. So kamar yadda kake gani bari rufe wannan terminal din kenan. Very good. So wannan shine darasin da muka tsara kenan a ciki. Very good. So za ga za mu updating din su an so only hankali za mu dinga updating din code din. So sai da akwai abubuwa shi irin abin da ya shafi programming, akwai wani abu ma sai kaga ya kamata wuri kaza ayi kaza and then wani gurin ma za ka iya samun mistake. So babban almuhimmi dai anan a cikin code din ka bari a sami code error, saboda idan ka samu error a cikin code din ma ba zai riga da error ba. Very good. So bari mu je mu wannan din shi, bari mu ƙara bude terminal din mu. So kamar yadda kake gani sai na bude terminal dina. Very good. So bari mu yi wannan din shi, bari mu yi running din code din, sai mu ce kawai Flutter run, bari mu danna alamar run. Very good. So idan ka danna alamar run sai zo yi searching wannan data dot wannan din sai tabbata wayan ka a haɗe yake. Very good. So kaga yayi confirm din wayana a haɗe yake, debug mode kenan, muna cikin debug mode. Very good. So sai zo running Gradle assembly. So wannan running assembly debug din nan yana har hada code din ne yana har hada shi ne domin ya maida shi APK, mobile application kenan. Very good. So yana tattara waɗannan bayanan wannan. Very good. So gashi nan kake kamar yadda kake gani ya ce build waye ya riga ya gama kenan. Very good. So zai zo yi wannan din shi. So kamar yadda kake gani gashi nan a cikin waya na shi ma ya bude app din, gashi nan Arewa Expand Code Academy, shi kuma code din yana tafiya biyo. Za mu jira ya wannan din shi. Very good. So gashi nan sai ya ce Arewa Expand Academy koyi programming da harshen Hausa. Very good. So bari mu ce shiga ciki din nan. Very good. So idan ka lura akan terminal dina, duk idan na taba function ɗaya zaka ga waɗannan lambobin wannan din suna tafiya a cikin terminal dina. So kamar yana mana bayanin yadda abin da muke a cikin application din kenan. So bari mu taba wannan koyon Python tun daga tushe, bari mu taba shi. Very good. So muna taba shi kaga code din ya kara wannan. So bari mu shiga. So kaga nan gurin muna da darasi tun daga na 1, muna da darasi har zuwa darasi na 51 kenan. Very good. A cikin Python kawai. Very good. So and then idan ka dawo koyon ki BMD din mobile app, shi kuma muna da darasi tun daga na 1 har zuwa na 8, wanda shi ma za mu update din shi a hankali. Sannan abin da ya shafi web Django shi ma muna da darasi tun daga na 1 har zuwa na 10. And then abin da ya shafi samun kuɗi kenan da AdMob, yanda zaka zo kai integrating din app ɗinka. Very good. So ka dora tallan da zaka samu kuɗi da wannan application din naka da ka hada. So kaga shi darasa guda 2 ne wanda zamu zo mu updating din shi. Very good. So za mu fara sa shi a Play Store ne, idan aka gama testing din shi muka yi publishing din shi. So bayan ya zama products kenan, ma'ana da kowa zai iya ganin shi, so za mu zo mu ƙara updating din wasu abubuwa. Very good. So and then kaga dora bangaren abin da ya shafi misali dora wannan application din a Play Store, shi ma mun yi darasi guda 2 kenan. Very good. So bari nuna maka wani abu. So na yi magana akan abin da ya shafi samun kuɗi da application, shine wannan ne magana akan art din nan. So a cikin wannan app din mun sa talla amma ta gwaji, sai app din ya zama available a Play Store sannan za mu dora talla normal. Very good. So kaga misali, bari mu baka misali da nan gurin, bari mu shiga darasi na farko din nan. So darasi na farko menene Python. Very good. So darasi na farko kaga sai ya ce mana barka da zuwa Arewa Code Academy, zamu koyi asalin yaren Python dake. Very good. So a nan gurin sai muka sashi, so wannan application din kuma mun create din shi da Hausa ne, sai ya ce kalle talla domin bude karin bayani, kamar ya bude maka full lecture kenan. Very good. So bari mu danna talla kenan domin ta bude. This is a rewarded video test ad. Let's download it. You'll file the reward. Amma a cikin saman talla idan ka lura gashi nan ya ce maka text ID, ma'ana wannan tallan ta gwaji ce. Very good. So amma kuma zaka ga anan computer tana nuna maka bayanan tattaba wannan application din da nake a wayana, zaka ga duk inda na taba zaka ga ko na wannan din shi zaka ga bayanan suna fita a cikin dashboard dina na computer kenan. Very good. So wannan talla idan ka zo da farko, idan ka zo zaka sa test ID saboda guje ma matsala abin da ya shafi ad limit da sauransu. Wannan kenan a takaice.
So wannan lecture muna gabatar da shi, sannan muna da online class. Wannan application ne kawai muka create, za mu dora shi a Play Store domin wannan masu son su koya. So amma idan kana so ka koya abin serious, akwai online class da muke gabatarwa. Wannan online class din idan kana sha'awa zaka je bio din wannan bidiyon da kake kalla, akwai number ta kai mun magana, akwai registration amma da ake. So a cikin wannan online class din abinda muke koyawa, za a koya maka Python full course, sannan za a koyar da kai hada application din. Za mu yi amfani da wani framework da ake ce mai KBMG. So abun farin cikin KBMG cross platform ne, code da zaka rubuta sannan zaka yi dora shi a Android, zaka kuma ka iya amfani da shi a iPhone iOS kenan. Sannan kuma za mu koya maka yadda zaka dora wannan tallar ta fito a cikin application ɗinka. So wannan yanzu kawai mun yi amfani da iya ne, mun yi amfani da iya Rwandet art ne, very good. So mun yi amfani da iya Rwandet art ne. So akwai banner art wanda zaka ga tana dan fitowa a dannan kasan bidiyo kenan. Sannan kuma akwai interstitial wanda shi kuma zaka ga ya fito ya cike fuskan waya. So and then akwai open app, very good. So waɗannan zai zaka ga irin tallolin nan suna zama annoying ne, kamar misali suna dan takura mu masu amfani da application din da sauransu, shi yasa ba mu sa su ba yanzu tukunna, very good. So ko gaba ma ba lalle mu sa su ba. So yanzu iya mun yi amfani da Rwandet art ne, very good. So wanda duk idan ka shiga cikin wannan lecture za a yi maka bayanin su dalla da yanda zaka dora su, da yanda zaka yi amfani da su, da yanda zaka iya samun kuɗi, very good da su, very good. So wannan kenan a takaice, sai mun haɗe a cikin class din.